Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwana musulmai. Wannan abu da na gani nake ƙoƙarin zan yaɗa shi ko kuma nake so a yaɗa shi don jama'a su dinga kiyayewa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Kamar yadda kuke iya ganin wannan leda dai, leda ne na biskit wafa ko wanda ake kira Pure Bliss. Gashi nan. Kowa ya gan shi ya ga ledar da yake. To, da ikon Allah yanzun nan wata baiwar Allah ta siye shi a gabana, dan yanzu yadda nake maganan nan a gabana abin ya faru ba da ni ya faru ba. Tana ci kawai dalili dai da Allah Ubangiji ya yi niyyar zai tona asirinsu. Yasa kawai ta irin barawa da ta ɗauko ta kusan cinya gaba ɗaya na ƙarshe ne wannan ba san ma adadin wanda ta ci ba. Sai da ta zo na ƙarshen sa. Allah ne san adadin wanda ta ci dan ba san ƙwaya nawa ne a cikin sa ba. Ta bara shi kenan da yake irin ya zo ƙarshen nan tana buɗe shi kun ga abin da ta gani a ciki. Wallahi tallahi alazim ba ƙarya bane wannan al'amarin ku ƙare masa kallo. Amanne yake. Wani abu ne baki kamar ruwan batir kamar menene kun ga me ya hada biskit tsakiyar sa wanda da marara kan manna shi me ya hada shi da wannan abun kamar yadda kuke kallon sa kun ga shi kamar kitsa kamar gashi nan dai. To da haka nace to bari na amfani da wannan damar in yada wannan al'amarin jama'a su dinga kiyayewa. Alabar shi in zaka ci duk wanda ka siya ka dinga kula da shi kuma in san samu ne ka bara shi in ya zama maka dole sai ka ci kenan. Amma in ku ba dole bane ba mu dinga taka tsantsan da abubuwan da muke ci saboda sun riga sun yi alkawari ta koyaye ne sun halaka mu. Suna tunkawo suna maganar cewa yawan jama'an nan dai ta koyaye ne suna kokarin sai sun rage shi. Kar kai tunanin a'a ka ce ko kasar ka ne ai a kasar ka ake kiyar wannan abun kwarai da gaske. Idan a kasar ta ka ake ma kasa irin tamu da nake ciki yanzu kasa ce wanda in dai har za a ba akwai mutanen da in dai za a ba su kuɗi ko me ba za a ba abin da ba su iya yi ba akan kuɗi don su halaka yan uwansu. Da fatan Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan duk wanda Allah ya sa ya ji wani abun dan Allah ya isar gaba ba da niyyar kashe mu kasuwa ba sai dai da niyyar dan su gyara. Wassalamu alaikum.